Sunana Amira Sule Salihu. An haife ni cikin garin Maradi, Jamhuriyar Nijar, a ranar 16 ga watan Satumba 1998. Na yi karatu na Arabu da na boko cikin garin Maradi har zuwa yanzu, inda ina koyarwa a firamare da gwamnati, kuma karatun addini ma ana kai. Na fara rubutu a shekara ta 2017. Gaskiya ni kaina ban san cewa za ni taɓa yin rubutu, ban san ma cewa ba ina da baiwar shi. Bisa shawarar ƙawata ta zo min da magana ya kamata mu zo mu fara rubutu. Sai nake ganin taya mu za mu yi rubutu, ai rubutu wani abu ne na daban wanda sai wasu mutane na daban su ne kaɗai za su iya yin shi. Ta ce mana ki zo ki yi kin iya mu gwada. Ta kawo labari gashi ne, ko da aka fara a ƙarshe ma ashe ni ina da ƙoƙarin rubutu, na hita ƙoƙarin rubutu. Shi kenan sai gashi sai na gane cewa ashe ni ma ina da baiwa kuma ina iyawa. Da wannan shi ya ƙarfafa mu da gwiwa da kuma makusanta na duk wanda na tunkara da neman shawara a ji ra'ayinsu. Duka suka ƙarfafa mu da gwiwa tare da fatan alheri. Daga nan na tsunduma cikin harkar rubutu. Ana rubuta littattafai dogaye da kuma gajeren labarai. Nan yanzu kusan ma gajeren labaran sun ƙwace, amma gaba kuma na ɗan yi dogayen labarai. Yanzu kuma na yi mai da hankali bisa yin gajeren labarai. Rubutuna na farko littafin da na rubuta shine Mayaudarin Masoyi. Bayan shi na rubuta labarai ire-iren su ashe duk haka suke, na ga rayuwa, Abdurrahim, ma'aurata, kuskuren da na yi. Da kuma akwai wani littafi na wanda yanzu haka ma ya fito kasuwa, an buga shi, kallo ya koma sama. Kuma ina da niyya nan gaba ma za a ƙara yi. Sannan akwai gajeren labarai da dama wanda an yi ta shiga gasanni da su, wasu sun yi nasara wasu kuma ba su yi ba. Alhamdulillah, an ci ribobi da dama. Zuwa yanzu babbar riba ta bisa kan harkar rubutu. Na iya cewa mutanen da nake rayuwa da su, nake alaƙa da su, wanda harkar rubutu ta haɗa da su kansu za a iya cewa nasara ta ce. Bayan haka kuma na zama gwarzuwa a gasar hikaya ta shekara ta 2022. Dama shekara ta 2021 labarin ya shigo cikin 12 wanda aka karrama. Bayan nan kuma yanzu shekara ta 2022 na zama gwarzuwa. Sannan kuma akwai gasanni da dama wanda na marubuta wanda ina ciki.